wannan channel ɗin Sani Boy TV. A wannan channel zan ringa kawo muku fina-finan da suka shafi matsalolin Android da ake warware su, sa'annan kuma da yanda ake editing na hotuna da gyara su. So a wannan bidiyon kuma zan nuna muku yanda ake ƙara ma wayar Android sauri ko kuma ƙara mata slow. To ku bi ni a wannan bidiyon domin ku tabbatar ko kuma ku gani ma idonku yanda ake sa ma wayar Android sauri ko kuma a sa ta tayi slow. To da fari ku shiga menu wayanku kamar yadda kuke ganin wayar nan, sai ku je inda aka rubuta setting. To sai ku buɗe wannan wajen da aka rubuta setting ɗin. To bayan kun buɗe setting sai ku je ku nemo inda aka rubuta about phone kamar yadda kuke gani akan wayan nan. Da zaran kun je inda aka rubuta about phone sai ku buɗe shi. A cikin setting ɗin kowace waya ta Android akwai wannan about phone ɗin. So ka tabbatar ka dubo shi, yana kuma zama a can ƙasa ƙasa ne na yawancin wayoyin da ake amfani da su a yanzu. Kamar na wannan kun gan shi a can ƙarshe about phone. To idan kun buɗe shi za ku ga inda aka rubuta build number kamar yadda na rubuta muku a ta hannun hagu ɓarin hagun nan, ko kuma za ku ga rubuta software saboda sunayen sun kasance kala biyu ne, wani waya build wani waya kuma software. To sai ku yi clicking na wannan rubutun kamar sau 5 haka. Za ku ga ya kawo muku wajen rubuta password ɗin wayarku. Daga nan sai ku bayar password ɗin wayar. Za ku ga ya rubuta muku you are now a developer. Hakan na nufin kana da daman canja saurin wayar ko ka ƙara mata sauri da dai sauran setting masu muhimmanci dai a wajen. To in kun fito za ku ga inda aka rubuta developer option, sai ku buɗe shi. To idan kun shiga za ku ga wani setting masu yawa a ciki. Don a wajen nan ana iya sarrafa wayar Android sosai, ana sa ta tayi abubuwa da dama. So a yanzu mu za mu yi bayani ne akan yanda ake ƙara mata sauri ko kuma za a gwada sa mata slow. To da fari bari mu gwada sa wayar tayi slow ku ga yanda yake yi. Daga nan sai mu wuce yanda za mu sa mata sauri a wajen. So a wajen za ku tarar da wasu abubuwa guda uku, wanda ɗayan window animation scale sunansa, ɗayan kuma transition animation scale, ɗaya kuma animator duration scale. Za ku ga dukansu an sa musu 1x1x1x, wato an saita saurinsa ɗaya kenan. Za ku iya zuwa ku zaɓi 10 ɗin nan don ku ƙara mata slow sosai. A duka wancan gidaje guda ukun za ku iya zaɓen 10 saboda ku sa mata slow kenan in har kuna buƙatar wayar tayi slow. Sannan kuma ta Allah ina faɗan wannan abin ne ko kuma ina nuna muku wannan ne saboda wataƙila ko wayar wani a cikinku ya samu matsala ne za ku iya warware ta. Kada wannan abin ya sa ka samu daman yi wa wani abokinka mugunta ka je ka sa masa wayarsa a slow. So da Allah a ɗauke shi a matsayin ilimi, ba wai a ɗauke shi a matsayin abin yin mugunta ba. So yanda kuka ga wayar nan take slow, duk wata Android da zaran ka yi mata wannan abin to ka tabbata cewa wayar nan ta dinga yin slow kenan. Ita da yin sauri gaskiya sai in an sake komawa wajen an maida wannan speed ɗin zuwa 1x ko kuma a maida shi 0, ta yanda zai ma fi sauri ma fiye da ma na bayan. Kun ga dai yanda wayar take wannan wayan da yake an saita mata animation scale nata zuwa 10x. Hakan na nufin ta ƙara nauyi sosai ma. A duk wani abin da za ka yi da wayar za ka ga tana yawan yin slow bayan da kuma ka iya. So da Allah in ka fuskanci irin wannan matsalar nan a wayarka, ka maza ka garzaya wajen developer option nan sai ka duba wataƙila ko a wajen ne yake. In kuma ba wajen ba ne to sai ka yi magana in kana da wata ƙorafi. Akwai wajen comment a ƙasa sai ka yi comment. To bari yanzu mu gwada ƙara mata sauri tafi na baya sauri. Idan kana so ka ƙara mata sauri ya fi na baya, idan ka taɓa ka shiga wajen ba 10 ɗin ba ne ba kuma wannan za ka mayar ba, ka mayar da shi wancan off na farko. Hakan na nufin cewa ka kashe wani time ma ko second da zai yi kafin ya buɗe inda kake buƙata. Da zaran ka zaɓi off a dukansu uku, ina tabbatar ma wayarka sai ta fi na baya sauri sosai ma kuma. To kuna dinga kallon shi za ku ga yanda yake yi. Yauwa to sai ku kula da wayar sosai ku gani. In ka danna minimize za ka ga ta yi saurin kawowa, ba kamar na ɗazu ba in ka danna za ka ga yanayin tafiyansa, amma halin yanzu kuma kun kula kun ga za ku ga saurinsa ya ƙaru sosai. To mun gode. A wannan muka kawo ƙarshen fim ɗin da na wannan satin inda ake ƙara ma wayar Android sauri da kuma ƙara mata slow.
So sai ku tsinkaya mu a kuma shirin da za mu sake kawo muku a nan gaba nan da kwanaki 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko sati ma dai. Na gode.